Ban zan principal shan baya bari na sha giya a fili sai na goya. Kai Surya. Shikenan na yi asara wannan. Tun na zo kuma mai kake a banɗaki. Yalla bai ta mai mutum zai a banɗaki ban da fitsari da kashi. Ba abin da ake kaɗai ba kenan. Mazaje sukan shiga su yi kuka idan matansu suka zage su ko suka dake su. Ni dai mata ta bata taba doka na ba. To kai kullun da kake a bugenka wani bugu kuma za ta yi maka? Maza je ka fito min da mota. Ya dai nake jin warin giya a nan gurin. Ko dai ƙwayoyin cuta suke kashewa da ita ne. Kai, ihu me kake mana a asibiti? Me yasa ba zan yi ba? Ɗakin karatu ne? Dubban ya biya babbake. To sai me? Ina likita yake? Zai zo, saurin me kake yi? To wai shi motar kwana-kwana ne da ba zai zo da wuri ba? Dan Allah ya ila. Walka. Yalla bai barka da yawa. Shi wannan ana kiran Julin ya kike? Sha kawai ya ƙara dukan min mazauni. Yalla bai me yasa kake son dukan mazaunai? Saboda hakan yana murya ne. Mazauni. Ihun ne mai haka. Yaro kamar da mazauni na. Yaro? Yalla bai likita. Me matsala ka? Hadarin wuta. Wannan kan aka yi ko kai ko wannan kan? Ni da ko da kai. Kan ne konan ko da yawa. Me gaba daya. Me yasa kan wannan mazaunan ka? Kaddara ne. Kamar ya kaddara. Wani saka ce mun shashashin tambayoyi ne. Ina mara lafiya ya baka lalaba ni ne. Daga nan zan ka kone ko na fetur. Liban sani ba. In ban sani ba sai zan ma magani. Ai kana kona ne fiye da wutan nema. Al'amarin faskararre ne maganin mai sauki. Shafa mishi Bernal a sa bandeji. Bayan san bandeji zan iya tafiya gida. A wata ne zaka yi nan. Me yasa? Zaka miya kuɗi. Ba Bernal din. Tun na kare na mana. Allah ka da kamara wallahi zan yi wata bima na yadda. Ya kaje to. Zafi gagare jurewa. Ita wuta ba a daure mata. Yawa na kama.